Hello friends, barkanku da dawowa KC Technology TV. Sunana KC Boy. To a wannan tutorial din zan koya ma wani abu yanda aka rage ma wayanka shan data. Ba wai wayan ba, saboda haga wani zaka dauko application daga Play Store. To duk application din da aka dauko Play Store indai na new version ne, to gaskiya yana jama data. To tunda zaka san yana jama data ko bai jama data, ka biyo ni zuwa farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshen shi. Wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu. Misali yanzu ka je ka yi download din wani application din ka shigo ciki. To bari in kwatanta muku wani abu wanda yake ja muku data sosai. Bari a duba wannan business WhatsApp din. Bari a duba business WhatsApp. Yake clicking. To okay, bari ku ga wani abu. To kai in kai clicking ya zo ma nan gware. Kaga inda ka sa wannan mobile data din nan. Bari in clicking din guri yanda ku gane mobile data. Kun ga inda ya sa kun ga 30.40 MB yake ja. Duk lokacin da kun data ya ja 30 MB. Kun gani kenan wannan ai sun samu banza suke samu suna ce ma ta cikin wayarka. To inda zaka yi maganin wannan abun yanda a daina sha ma data sosai, zaka zo ka taɓa gurin ne haka. Yauwa to kaga in ka zo haka za ka ganshi. Ni da yake na kashe ma kowanne shi yasa. To kai ma in ka zo haka za ka ganshi. Sai ka zo one by one ka kashe masa haka. To ka gani ni yanzu da application ɗin da na duba a wayata na kashe masu. Ka gani? To bayan ta nan gun akwai hanyar da aka ƙara bi. Yanzu misali ka shigo cikin setting naka, setting. Yauwa sai ka zo ka sa inda ka sa network, na background data. Yauwa sai ka zo nan inda nayi clicking din nan, sai ka taɓa guraren haka. Sai ka zo ka sa inda ka sa wannan mobile data usage nan. Kun gani? Sai ka taɓa gurin. Nan za ka ga da application ɗin da yake sha ma data. Kaga wannan MB 100 da wani abu. To inda yake already na kashe masa shi saboda ban buƙatar sha min data. Na kashe su. To kai ma in kai ma ka zo haka za ka yi. Wannan bidiyon ya burge ku, daure ku mana subscribe sannan ku danna mana liking. Ku yi mana comment in ba ku gane ba. Domin comment yana ƙara mana ƙarfin gwiwa akan yanda kuke. Mun gode da kuka kalla.